Littafin This World, kashi na 11, na Hairan. Wannan dalilin yasa ta ci albashin ɗaukar fansar alƙawarin akan mahaifinki. Da kyar aka samu maslaha ta yarda, muddin ya bata kyautar zuciyar Malam Kabiru, mahaifi ga Ma'ruf, to za ta ƙyale shi ya ci gaba da rayuwa. Idan kuma ya ƙi, to za ta shayar da halwar tsafinta jininsa. Take ya yi mata alƙawari. Wannan dalilin ya sa mahaifinki jan Ma'ruf a jikinsa. Da wannan damar ya yi amfani, ya samu damar shiga jikin Malam Kabiru ba tare da sun bari ya fahimci inda suka dosa ba. A wannan lokaci, Ma'ruf ba shi da abu mafi soyuwa sama da mahaifinsa. Cikin lokacin ne sa'a ta samu ga Alhaji Adamu, ya samu nasarar tsaface ruhin Alhaji Kabiru har ya tako ƙafa da ƙafa ya zo gare shi, shi kuma ya sace shi, ya shayar da aljana jininsa. Da wannan ya samu nasarar mallakar Ma'ruf 100%, sai yanda ya yi da shi, haka yake yi. A hankali, lokaci na ja, Ma'ruf yana bincike cikin harkarsu ta tsafi har ya fara gawurta. A wannan lokaci, sun riga sun ƙeƙasar masa da zuciya, babu abin da ba zai iya ba. Yana yin komai domin samun burinsa, amma banda abu ɗaya, iya wuya, baya kai jini bakinsa. Ko da sun yi masa umarni, wannan dalilin ya sa ya kasa samun natsuwa kamar kowa, saboda ragowar imanin da ba zai bar ruhinsa ba har sai ya sha jinin bil'adama. Watanni suka rinƙa ja baya, da aure ya ƙi yin aure. A lokacin ne ƙungiya ta ba shi umarnin yin aure, dole ba don ransa na so ba, ya nemi mata ya aura. Da farko sun hana shi kusantar ta, har sai da suka yi sati 3, sannan suka ba shi umarni. Ai kam daga wannan saduwa ta aure, Sadiya ba ta shura ba, ashe sun yi amfani da hikima ne domin samun jinin makusancinsa. Ya shiga ruɗu sosai. A haka dai, bayan tsayin shekaru, ya auri Zulaihat. Ita ce ma zaman ya yi kamar zai yi tsayi. Shekararsu 2 suka rinƙa rikici da shugabanninsa. Ya sace ta, ya kawo ta gurina. Lokacin akwai tsohon ciki, ya koma suka ci gaba da fafatawa. A nan gurina ta haifi Kabir. A ranar da ta kama ranar suna, cikin dare, muka ga wani baƙin haske ya keto ta sama ya dira a ɗakinta. Na nufi ɗakin da sauri, ina shiga na samu jini yana malala a wuyan jaririn. An yi masa yankan rago ta sama, ta ƙasa an tsinke gabansa, ita kuma uwar sai matakubu take tana kakari. Wannan baƙin duhu ya dira a tsakiyar ƙirjinta, ya rikiɗe ya zama ja. Ina addu'a ina komai, amma wannan haske bai ɓace ba, sai da ya tsotse jininta tsaf, sannan ya ɓace. Muka daina ganinsa. Na shiga tashin hankali matuƙa gaya. Ina nan tsaye sai ga Ma'ruf nan kamar an jeho shi, yana shigowa. Tambayar da yake min, ina Zulaihat, ina Kabir? Ni dai jikina duk ya mutu. Yana shiga ya tarar da su kwance, dukkansu babu mai rayuwa a cikinsu. Ya zube ya ci kukansa, yana kiran Alhaji Adamu, ka cuce ni, ka kashe min matata da ɗana, wallahi ba zan taɓa yafe wannan laifin ba. Tashi ya fice. Bai jima ba, sai ga shi da mutane. Nan aka suturta Zulaihat, aka binne ta. Mahaifinta yana ta kuka, yana cewa dama sai da ya ce ba zai aura wa ɗan mafiya 'yarsa ba. Na matsa na takura, sai da ya bashi. Da ƙyar na samu abin ya shige, na koma tunanin abin da ya kamata. Wata 2 na ji labarin aurensa da 'yar uwarki. Bayan watanni kuma na ji an ce ita ma ta rasu. Mun je ta'aziyyarta, yake faɗa min cewa mahaifinki ya sake ba shi aurenki. Na jinjina lamarin sosai, amma tabbas mun san Allah ne mai yi, kuma muna fatan ki zama ke ce mace ta ƙarshe. A cikin kwanakin nan ne ya gano abubuwa da yawa da suka faru da shi, duk a sanadin mahaifinki. Sannan da roƙon Allah na samu ya fara fitowa daga wannan hallaka. Binciken da muka yi ne ya nuna tabbas sai abubuwa 2 sun faru. Ban san me ba, amma ɗaya ya ma riga ya faru, domin a yau da safe yake faɗa min cewar 'yan fashi sun shiga gidan shugabansu na ƙasa sun kashe shi, shi da wasu members guda 4, ciki har da mahaifinki. A yanzu haka ma yana gurin karɓar gaisuwar mutuwar mahaifinki, Alhaji Adamu. Zabura ta yi cikin tashin hankali, ta miƙe.
muryarta na rawa ta ce, Abba na ne ya rasu? A'a malam ƙarya ne, shi ne ya kashe min mahaifi, dama ya ce zai kashe shi. Zamewa ta zauna, zuciyarta na ɗaukar zafi, hawaye na tsiraro mata, tabbas ita kam wannan rayuwa ta yi mata wahala, dole ne sai ta gudu daga wannan daji da aka kawo ta, aka ɓoye ta, kafin ita ma su ɓatar da ita. Miƙewa ta fara haɗa kayan tana kuka, malam da matarsa sun ba ta baki, tare da nuna mata girman yarda da ƙaddara, amma ta ƙi fahimtar me suke cewa. Sai bayan ta gama haɗa kayan ya ce, Nadiya, ke ɗin amana ce a gurina, ba zan taɓa gangancin barin ki fita a wannan sarƙaƙiyar ba, ki bari mijinki ya zo, sai ya tafi da ke. Girgiza masa kai tai ta ce, wallahi malam, sai na tafi, na tsani rayuwata, gara in fita ko ma me ke farauta ta ya same ni a sadaka ya kashe ni na huta. Malam meye ribata a duniya? Ban yi sa'ar uba ba, ban yi ta miji ba. Meye ribata idan na ci gaba da rayuwa da Maruf? Meye ribar da zan samu idan ya kasance Maruf ne uban 'ya'yana? Me zan ce musu idan hakan ta faru? Su ma kenan za su rayu ne kamar yadda muka rayu cikin ƙila wakalar rayuwa mara tagomashi, farin ciki kullum cikin fargaba da barazanar sadaukarwa saboda son duniya. Ba haka ba ne Nadiya, abinda suka ji an faɗa kenan, suka juya gaba ɗayansu suka miƙe cikin firgici, ganin yadda ya shigo jikinsa duk a ɗaɗɗauje cikin jini, har da harbin bindiga a ƙafarsa tana zubar da jini. Da sauri Malam Jibo ya isa gare shi, ya tallafo sa yana shirin faɗuwa, suka zube tare, yana haƙi ya kai hannu ya damƙi hannun Nadiya da ke tsaye kamar dutse ya ce, za su iso, kuma za su tafi da ni, kamar yadda suka tafi da kowa. Ba 'yan fashi ne suka kashe Abba ba, jami'an tsaro ne suka kai musu sumame a gidan tsafin da ke dajin Enugu. Sun kashe kowa da ke gidan, ba ni a gurin da ni da wasu daga cikin members, shi ya sa muka tsira. Yanzu na taho nan, ashe sun biyo ni, kawai sai ji ne ana harbin motana, na yi yunƙurin guduwa, naga za su yi saurin ritsa ni a mota, shi ya sa na fita, suna harbi na ina gudu, har na samu na isa nan, ba don kowa ba, sai domin ke Nadiya. Ina son ki Nadi, kuma zan mutu da ƙaunar ki Nadiya. Ki daina zargina, na sani Malam Jibo ya sanar da ke waye ni, babu abinda na aikata cikin abinda ake zargina da son raina. Ban fahimci ni ɗin ba ni ɗin gaske ba ne, sai a lokacin da tauraruwata ta haɗu da taki, daga nan falsafar ta canza, ƙaddarorina suka juya. Tabbas ni na kasance bawa mai aikata saɓo bisa tsautsayi. Ƙaddarar da ta kasance taki ce, tabbas ƙaddarar wanzuwarki a cikin rayuwata ita ce ta haɗa ni da mahaifinki, har abubuwan da suka faru. Ni ne na tona wa duk wani members da ke cikin ƙungiyarmu asiri. Ni ne na yi musu nuni da inda za su same mu. Na so a ce ina gurin komai ya faru, ko na mutu ko na rayu. Abu ɗaya ne ya hana ni kasancewa a gurin, jin cewa zan mutu na bar miki tabon jin kaito da kasancewa ta uba a gurin ɗanki. Bai gama rufe bakinsa ba suka ji ƙarar harbi ta ko'ina a gidan. Cikin wani mugun tashin hankali ta faɗa jikinsa ta rungume shi, ta rushe da kuka tana cewa, kada ka tafi, kada su tafi da kai Maruf, na yarda, wallahi na yarda, tabbas akwai abubuwa. Duba wannan taswirar, bata bayyana wa cikin rayuwarka ƙaddararka ta zamo mai munin da idan ka rasa goyon bayan kowa zaka ƙara lalacewa. Na ji zafin rashin mahaifina, amma ba zai kai min naka ba. Ina ji a jikina kamar yadda farkonka yake mai kyau, tsakiyarka gurɓatacciya, to ƙarshenka zai fi farkonka kyau. Wani ne a cikin jami'an tsaron ya sa hannu ya janye ta a jikinsa, tana kuka shi ma yana hawaye, ya rintsa idonsa, suka ɗaga shi suka fice da shi daga gidan. Malam Jibo na bin su yana ba su haƙuri, suna yi masa tsawa, suna ji suna gani suka sanya shi a mota, har sun ja za su tafi ya ce yana da magana. Cikin azabar ciwo ya fito Nadiya da ke kukan fitar rai, ta matsa gaban motar, ya leƙa da kansa ya ce, idan kin haihu, ki sa wa ɗan da kika haifa Muhammad. Da wannan suka figi motar ta zube a gurin.
suka tafi da shi. Da ƙyar su Malam Jibo suka rarrashe ta suka ja ta gida suna yi mata nasiha tare da sanar da ita insha Allah ba abinda zai yi tsayi. Nan Malam Jibo ya yi mata alƙawari a cikin yaransa masu zuwa gurinsa zai ma wani magana ya shiga cikin lamarin a samu a kuɓutar da shi. Haka nan kwanaki suka yi ta taruwa da ƙyar Nadiya ta samu Malam Jibo ya amince ya mayar da ita gurin iyayenta. Ai kuwa ranar murna gurin mama da yaro ma ba a cewa komai. Nan suka zauna suka jajanta wa juna. Mama take cewa ni kuma bana ganin laifin yaron nan, ba yin kansa bane, wallahi dole suka yi masa ya shiga ya shiga cikinsu da kuma ƙaddarar bawa ita dai Nadi bata da bakin magana sai da kawai a wannan yanayin ta kasance har lokacin haihuwarta ya ƙarato Malam Jibo ya dawo gidansu ya zauna a nan ta rinƙa bata addu'o'i kullum shi kenan cikin yi mata rubutu tana shafawa a jikinta. Ranar kuwa da naƙuda ya damƙe ta ya hana a kai ta asibiti yayi a gida ta haihu cikin ikon Allah ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa mai kama da ubansa. Ana haifar yaron jinin haihuwa kawai aka goge masa aka tsoma shi cikin ruwan rubutu da wani garin magani shikenan yaro ya tsira daga sharrin masu bibiyar iyayensa. Da ke abin ya zo da rashin natsuwa ko taron suna basu yi ba aka fara shari'ar su Maruf bata so zuwa ba amma ta takura mata sai da ta je. A ranar ya fara ganin ɗansa duk da halin da yake ciki na wahala hakan bai hana shi nuna farin cikinsa ba tare da ɗaga hannu ya gode wa Allah. Hawaye suka zubo masa yau shima ga ɗansa nan yayi girma ya fara zama mutum. An ɓata hankalin dare a wannan shari'a duk wata alama bata nuna samun nasara ba. Jikin Nadi yayi sanyi. Ranar zaman ƙarshe Malam Jibo ya so hana ta zuwa saboda damuwar da take shiga idan ta ga Maruf amma ta ƙi aminta tace ita fa ko da za a kashe shi a gabanta sai ta je sun yi sallamar bankwana. Hakan kuwa aka yi. Lokacin da aka gama karanto tarin laifuka ne alƙalin yayi gyaran murya ya ce duba da yanayin binciken da muka yi na shari'a da kuma neman fatawowi a gun malamai lallai kaso mafi rinjaye na laifukan da ake zargin Maruf da su bai aikata su cikin hayyacin shi ba domin bincike ya nuna waɗannan gungun matsafa sun tsaftace zuciyarsa ne da ƙwaƙwalwarsa ta yanda suka bashi umarnin duk abinda suke so. Dalili na biyu kuma mai laifin bai wahalar da shari'a ba waɗannan dalilai suka sa kotu ta yanke masa hukuncin shekaru 25 a gidan yari ko zaɓin tarar miliyan 25. Da wannan hukuncin ta tashi jikin kowa a saɓule suna gani aka sa Maruf a mota aka tafi da shi. A daidai lokacin yaron hannunta ya sanya mata kuka. Tausayin kanta da ubansa ya cika zuciyarta ita ma hawayen ne ya zubo mata ta juya ta shiga mota a kasalance tana tunanin me yayi saura da za ta iya yi ma Maruf a duniyarta ita kuwa ba su da sauran wata dukiya ta ku zo ku gani. Gwamnati ta ƙwace komai nasu hasali ma saura gidan da suke ciki kawai shima Maruf ɗin gidansa ne kawai sabo da yake ginawa ya tsira. Haka suka koma gida kullum da tunanin yanda za ta yi ta kuɓutar da mijinta uban ɗanta tunda dai an shaida ba shi ya jefa kansa cikin wagga rayuwa ba son zuciyar wasu ne ya sa suka zaɓi jefa shi a tasku. Wata guda da gama shari'ar ta dake zuciyarta ta fita ta yi masa shopping ta dawo sai bayan ta dawo take faɗa mama za ta je gurin Maruf ne fatan alheri ta yi masa washegari ta shirya ta nufi gidan yarin bayan tambaye-tambaye da cike-cike aka shiga aka fito da shi. Tana zaune a gurin ganin baƙin tana Muhammad wasa suka iso shi da gandiroban yana ganinta ya ja ajiyar zuciya zama yayi yana kallon ta ita ma shi take kallo ya miƙa hannu ya karɓi Muhammad yaron ya kwantar da kansa a jikinsa ta ja ajiyar zuciya tare da sharce hawayen idanunta ta ce Maruf me yasa baka yi aski ba? Zuba idanunsa yayi a kanta ta ja fasali ta ce ina jin irin zafin da kake ji a ranka Maruf ko ma fiye amma hakan
bai hana ni kula da kaina da gyara mana ɗanmu ba. Don Allah kai ma kada ka wofintar da kanka, a kowane hali ina tare da kai, kuma a kowane yanayi ni taka ce. Zan ji daɗi in na zo na same ka cikin natsuwa. Idan ba zan samu hakan daga gare ka ba, zan riƙa jin kamar ba ni da matsayi a zuciyarka. Ɗagowa ya yi, idanunsa sun kaɗa sun yi ja, ya girgiza mata kai, ta sanya hannu ta kama nasa, ɗayan ta miƙe ta yi kissing lips ɗinsa, suka sauke numfashi tare. Ta ce, ina bakin ƙoƙarina na ganin na sama maka hanyar tsira daga wannan ƙuntatacciyar rayuwar da su Abba suka zaɓa maka, ko da yake gara kai taka iyakar duniya ce insha Allahu. Kayan da ta kwaso masa ta fito da su, yawansu ya kai abin kallo. Ta ce, na san kana son chips, sai da na yi maka na taho, sai miya da naman rago da na soya maka. Sannan sai ta yi shiru ta ce, na san ba ka shan garin kwaki mijina, me kake ci a gidan nan? Sai yanzu ya yi murmushi, tausayin abin ƙaunar nasa na kwaranya a zuciyarsa. Ya ce, ina azumi kullum sweet, da dare ina cin tuwon da suke mana, ina samun kulawa, babu laifi, domin alƙalin da ya yanke mana hukunci ya ce musu ƙaddara ce ta jefa ni a wannan halin. Sannan akwai wani tsohon minista, ɗakinmu ɗaya, ga gadona ga nasa. Kin san Najeriya babu abin da yake nema yake rasawa, to idan sun shigo masa da abinci tare muke ci, da ke shi ma kusan kullum cikin azumi yake. Numfashi ta sauke ta ce, har na ji daɗi, kai ma ga naka, insha Allahu za a san yadda za a yi, abin ba zai gagara ba. Hannunta ya riƙo ya ƙasa da murya ya ce, a baya na ajiye halattattun kuɗaɗena domin idan hakan ta faru ku rayu ke da Muhammad da su, amma yanzu na baki dama ki je gurin Malam Jibo ya miki jagora, ku je Michika, akwai gidana da mahaifina ya mutu ya bari, akwai wanda ya gina min, sannan da gonaki, sai shagunan kasuwa da ke Yola guda 5, a siyar da su a haɗa a yi abin da ya dace. Girgiza masa kai ta yi, ta ce, a'a Ma'aruf, ba za a yi haka ba, komai ma ya kusa kammaluwa, waɗancan idan ka fito ma ci gaba da rayuwa da su, ka ji? Zai yi magana ta ce, kar ka ce komai, akwai kuɗaɗe a account ɗina masu nauyi sosai, sun kai 13 millions, so sauran ma ba za su gagara ba. Shiru ya yi mata cikin jinjinawa ƙaunar da take yi masa. Tabbas Nadi 'yar halak ce, shi ya sa dukkan wani malami idan ya tambaye shi game da ita sai ya ce ita ɗin haske ce, kuma haɗuwarsu wuri guda ita ce za ta kawo ƙarshen duk wata almundahana da aka jefa shi a ciki. Duk da za su fuskanci tsanani, amma zai wuce ya zama tarihi. Haka nan suka yi sallama, ba don sun gaji da ganin juna ba, sai don lokaci ya cika. Nan ta yi masa alƙawarin ba za ta dawo ba, har sai ana gobe za a fitar da shi daga gidan nan, je su ci gaba da rayuwarsu. Daga gurin Ma'aruf banki ta wuce, ta yi duk abin da za ta yi. Dama mama ce take da gadon yayan Nadi, ita da dad, so na dad ya zama nasu, ita kuma mama ta ce ta bar musu ita da Anty Ruma, ta ce idan da yawa ta yi amfani da shi wajen kuɓutar da mijinta. Tana zuwa ta yi cike-cikenta, suka ba ta kwana 2 ta wuce gida. Kwana biyun ta koma suka ƙara ɗiba mata kwana 2. Bayan sun yi binciken sun tabbatar da abin da ta rubuta, suka anta mata kuɗaɗenta cikin account. Ashe yaya Hadi kuɗi ne da ita har 20 millions. Ai kuwa ranar ba ta bari gari ya waye ba, ta nufi gidan alƙalin ta sanar da shi suna son fansar Ma'aruf Kabir Machika. Hakan ce ta faru, domin washegari aka gama komai akan cewa jibi za a fito da shi. Kamar yadda ta yi masa alƙawari, ana gobe za a sake shi. Ta je gidan, bai kawo komai a ransa ba, sai bayan ta sanar da shi ya yi murna ya yi wa Allah godiya. Suka yi sallama suka tafi. Washegari kuwa da rana Malam Jibo ya zo aka ba da shi, suka wuce, sai da ya kwana 10 tare da Malam Jibo sannan ya ba shi damar tafiya. Ai kuwa a ranar suka je aka gyara gidan, aka yi masa fenti, sannan aka yi musu sauka. Komansu na wancan gidan gwamnati ta karɓe, hakan ya sa sai da suka zuba sabon furnitures sannan
suka tare suka fara sabuwar rayuwa. Abubuwa suna sauƙi ta wasu ɓangarorin. Rayuwa tana tafiya bakin gwargwado. Nadi da kanta take roƙonsa duk wani abu da ya san ya samu ta wancan hanyar ya sadaukar da shi. Ai kam a hankali komai ya rinƙa raɓar da su. Babu abin da ya saura. Abu ɗaya da yake damunsu yake hana musu sukuni shine duk inda suka yi sai ake nuna shi a unguwar wai ɗan mafiyan da ya gudu. Wannan abu yasa suka kasa samun natsuwar zuciya. To da ke ya kafa kasuwancinsa a Yola, kawai sai yanke shawarar ɗauke iyalinsa su koma can. Ita ma mama a lokacin ta tashi ta koma Adamawa da zama. Hakan ya yi ma Nadi daɗi sosai. Suka ci gaba da tafiyar da rayuwarsu cikin godiyar Ubangiji. Cikin shekaru 10 na bayan shuɗewar wannan hargitsatsiyar rayuwar ya kasance Nadi da Ma'ruf suna da yara 4, Hamad, Kabir, Ruqayyah da Juwairiya. Cikin kuma lokacin Allah ya sake buɗewa Ma'ruf kasuwancin wayoyi da sistem ya amshe shi. Ba shi China, ba shi London. Rayuwa ta yi albarka. Komai ya wuce kamar ba a yi shi ba. Alhamdulillah. A nan labarin This World ya zo ƙarshe. Sai mun haɗu da ku a wani sabon littafin da za mu kawo muku.